Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai yadda ne muku bayani a baya cewa zan nuna muku yadda za ku yi irin kalar irin wannan editing din. Misali daga wannan photo ka maida shi wannan, to a yau a cikin wannan video zan nuna maka yadda za ka yi wannan abin cikin sauƙi. Da farko idan za ka yi wannan abin za ka yi amfani da application guda biyu. Application na ɗaya shine wanda za ka je ka yi downloading din background wanda kake da buƙatar ka saka ma photo ka. Shi kuma application na biyu shine wanda za ka je ka yi editing din photo. Shine wanda za ka je idan ka ɗauko background daga cikin application na ɗaya shine za ka je ka yi copy din wannan background ko ka ɗora shi akan photonka. Dan haka ku biyo mu a cikin wannan video domin in nuna muku yadda za ku yi bidiyon ku kallar haka. Kafin nan ka dan taimaka ka danna mu wannan video alamar liking da kuma danna alamar nan ta subscribe domin hakan zai kamar dai yadda na gaya muku a baya, wannan shine application na ɗaya ga application na biyu. Shi application na ɗaya ga suna ne nan, ko shi ma application na biyu ko shi ma ga suna ne nan. Wannan duk zan aje muku link ɗin a cikin description ɗin wannan video, ku je ku danna domin ku je ku yi downloading ɗin. Application na ɗaya idan ku shigo cikin ne zai nemi ku bashi dama, za ku bashi dama. Idan kuka bashi dama, fuska ta farko zai fara nuno muku wannan fuska. Idan ya nuno muku wannan fuskar kuke gani, kuna gani ga sunan wannan fuska ce ne application din. Wannan fuskar kuke gani anan ya nemi ka je ka nemi background din da kake da bukata da wanda zaka je ka yi download ne domin ka je ka saka shi akan photo ka. Ni yanzu misali zan nemi wani background wanda ya min zan dora akan photo na. Misali ni yanzu zan gwada da wannan background da shine zan gwada, wannan da kuke gani shine zan gwada da shi. So da zaran kai kiliki akai ne ga wani waje inda aka rubuta downloading, kawai zaka yi downloading ne. So anan zaka dan jira ya gama lissafi ya kai daga 1 zuwa 100. Idan ya ƙara lissafi zai nuna maka wannan fuskar kuke gani. Idan ya nuna maka wannan fuskar kake gani, shikenan ya sauka a cikin wayarka. Da zaran kaga ya sauka a cikin wayarka ya nuna maka wannan fuskar kake gani, to zaka shiga cikin application na biyu. Da zaran ka shigo ciki ne kamar haka da kuke gani, anan zai nemi ka yi register. Idan kana da bukata zaka yi register da email ɗinka, idan kuma kana da bukata zaka yi register da account ɗinka na Facebook. Ni yanzu zan yi register ta ga email ɗina. Idan na yi register ta ga email ɗina da kuke gani, a fuska ta farko da zai fara nuno mini wannan fuskar kake gani. Wannan fuskar ita ce zai fara nuno mini. Zaka yi clicking ka danna okay. Anan zai nemi ka bashi dama, zaka bashi dama. Zaran ka bashi dama zai zai nuno maka dukkanin hotuna da a cikin wayarka. So zaka ga da wannan hoton da kuke guda uku daga can ne nake na downloading din su, kuma zan gwada da wannan photo. To anan ne zaka je kai copy din background sai ka dora ma photon ka. Misali ne yanzu zan danna wannan guda uku. Idan danna wannan guda uku zan danna wannan waje. Idan ka danna wannan wajen da kuke yin shi kenan zaka danna wancan wajen a saman nan da kuke. Zaran ka danna shi nan muka haka shi kenan kai copy din wannan background da kuke. To sai kuma ka je ka nemo photon da kake bukata ka dora ma wannan background. Ni zaka danna wannan digo guda uku. Wannan digo guda uku shine za ku danna. Zaran kun danna shi za ku danna wannan rubutun na kasan da kuke, wannan yake bai da kuke ta kasar. Zaran kun danna shi anan zai dan saci. Da zaran ya ƙara satin shi kenan kuna ganin ga yanda photo na ya kasance da kuke gani. So ga abubuwan editing din photo min da yawa abubuwa. Misali ni yanzu haka zaman bai ma ka sai na ƙara gyara shi kaɗan. Abubuwa ne ga sunan da yawa na editing din photo, na ƙara gyaran photo. Kuma ma idan kana da bukata ba sai ka je a can ka je kai copy din background wanda zaka dora ma photon ka, ko anan a cikin application na biyu, ko a cikin ne idan ka iya editing din photo mai kyau zaka yi editing din photon ka ba da wannan duk ba dama. Wasu abubuwa babu lokacin da zamu gwada muku su, amma kai da zaran ka yi downloading din su zaka ga dukkanin wasu cikakken abubuwa wanda zaka iya editing din photon ka cikin sauki. Sai kuma mu shiga kan abu na ƙarshe wanda shine yafi muhimmanci. Ka ƙara editing din photon ka, zaka danna wannan digo guda uku. Da zaran ka ƙara editing din photon ka duk yanda kake da bukata ya kasance, da zaran ka ƙara shi ko zaka danna wannan digo guda uku. Idan ka danna shi wannan wajen da kuke gani, wannan wajen ina kuke aiki bayan nan ta ya kasa, za ku danna ta. Da zaran kun danna ta anan, da zaran ya ƙara sace shi kenan kun gama sauke wannan photo a cikin wayar ku. So anan ne wannan video namu zai kai ƙarshe. Idan wannan video ya birga, kar ka manta ka danna alamar liking da kuma danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin yanzu idan na saki wani sabon video za a sanar da kai.